biya yi mama ya ya buci ni jijiya ko ina ya sagaya kashi idanuwa na san gane so kenan mai hada da kusa hada da nesa so shi ya hada tsakani da da Fatima bintu Rashidu so kenan mai hada da kusa hada da nesa so shi ya hada da yar fara da Fatima bintu Rashidu assalamu alaikum sallama alaiku amsa min al'umma domin duk abin da zan yi ina sa Allah izan so shi ya dade ni da baiwar waka na gode mai sama shi ya kyautata muryata in dai waka a jika da dar zuba ni dai dan zariya ne a layin zomo aka haife ni sunana Sulaiman baba na Umar haka aka kira ni da shiga ta harkar waka sunana sai ya canja launi ake kira na da mai irfara bata ma bata je ba waka ta zan masalar rufin asiri san ba na ruba so kenan mai hada da kusa da nesa so shi ya hada mai yar fara da Fatima bintu Rashidu eh wata rana ba zan manta ba na tashi kafin aiki sai na ji an kira waya ta nan na daga nan in ta haƙi inda aka yi sallama na amsa na ji murya mai tashin shauki sai ta ce mai yar fara ne na ce mata eh shi sallinki bayan mun gaisa ni da ita sai ta faɗa min sunanta ta ce min ita dai Fatima bintu Rashid haka ni sunanta ce mata masha Allah na gode kuwa Fatima binta ayya ayya sai ta ce min ni dai ina tare da kai wa kokin ka na zabe su nake ni safa da rana musamman wa karka yau da gobe sabon da yake a cikin da nasiha ce ga wanda suka tabe domin ka faɗi bayani lallai mai yar baraka burge so Rashid a lokacin nan tamkar mun saba ina ji kalaman ta da dabi'un ta san ba ta ruba ta yi addu'a a gare ni kwarai sam sam ba zan koye ba Allah ya tsare ka da sharrin mahassada ya saka kai zarra Nana Fatima bintu Rashid tana kira na a kullum mu gaisa wata rana ta ce mini mai yar fara dan kwapsa sai ta ce min san ka a raina ya soki zuciya ta da kusa in ka ce min ba ka so na na tabbata zan kuntu da kansa ayya ayya dan take na kara tunani shi ba masoyi abun asodi sai na ce mata ni na fahimci kina so na jin na gane to ki kwantar da hankalinki ina san ki so na gaskiya ne ni da ke mun zan madaya soyayya so ga majini ne so kenan mai hada da kusa da nesa so shi ya hada da yar fara da Fatima bintu Rashidu
da kai a nuna ko a ina fadin duniya wata rana ta ce masoyi na ni dai ina so na ganka kunwa na jin muryar ka idanuwa suna mararin ka domin a zuciyata wallahi ni ba ni da tamkar ka sai na ce mata kar da gida mu zan zo idan na rage fashe da kuka ta ce mini ya kama soyi ni dai zan biyo ka zari ya ganin ka shi ne abin da zan yi domin akan ka zan iya komai ni sam sam ba na shayi sai na ce mata kar ki biyo ni domin kwa na san abin da zan yi soke nan mai hada da ku zo da nesa so shi ya hada mai yarfa da Fatima bint Rashid da ita Fatima sori bai dace ba san ki biyo ni ai ya kamata ki zame yan nazari sai na ce mata zan zo ranar asabar tabbas nayi alƙawari bai saurare ka biyo